Rayuwar matasa Libya ne ta bani tsoro. Rayuwar matasa Libya ne ta bani tausayi. Lahu wahidin mu Allah kai kake tsare mu, kai kake fasan mu wannan kaga ba su san mu, kai kake taba mu su suna takin mu. Allahu sarki mu ne to kare tsare mu. Yau ana kiranka gobe ba kiranka, yau ana kiranka ka ɗauka akan wayarka, sai kaje kana zato aiki to fa ka gaza ka, sai a rike ka wai asa kuɗi ma gare ka. Wayyo fa kaina wayyo kai suna takin mu, to ana buganka ba kana cin kuka. In kana fa kuka sai face fa za a ƙara ma. Allahu sarki wannan na gaba su samu. Duk cikin ƙasashe ni na yarje na kanje, ni fa kaga nan dai Libya mana faso in je, to Libya ne aumin ka gaba san mu. Rayuwar matasa Libya ne ta bani tsoro, rayuwar matasa Libya ne ta bani tausayi. Yan ƙasa na Nijar, yan ƙasa na Najeriya, duk kira akan ku mai musana'an mu to mu dai rike ta. Lahu